alaikum, ɗan uwan musulmai, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai suna Sabi ta Kanalu. Kada ka manta idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan tasha ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like, an gode. A yau wani bidiyo za mu kawo muku mai matuƙar muhimmanci wanda za ka burge abokanka da wannan. Kamar kuna zaune da abokanka ne kayan wayanka ya fita daban cikin wayoyi, wannan abu ba ƙaramin abu sai jiki bane a wajenka. Saboda za ka ji daɗin wannan kala da wayar ta kuma kai kar ka manta gudu mu daga farko wannan bidiyo zuwa ƙarshe. Farko da mu shiga cikin Play Store. Idan muka shiga cikin Play Store ya buɗe mana da mu searching wani application mai suna Activate. Idan kai searching wannan application wannan da so da mu search wani application mai suna Headlight. A game da kuke gani da mu search wani application mai suna Headlight. To kamar yadda kuke gani wannan shi ne wannan application da za mu ɗauko shi. Wannan application an kuɗa bayya da nauyi, in ka ɗauko shi za ka ji daɗin amfani da shi. Da mu yi open mu buɗe wannan application, bari mu kai ta da bayan ta. Kamar yadda kuke gani wannan application zai ɗan satin kaɗan. Idan ya gama satin zai kawo wanda fuska kamar haka. Sai mu zanna wannan tag na farko. Idan muka danna wannan zaɓuka ta ga wannan application ya kawo mu da fuska kamar haka. Yanda za ka saita wannan sai ka kunna wa'innan makunna. Sai ka danna wannan set wallpaper. Idan ka danna shi sai ka kunna wannan na biyu, shine zai baka dama ka kunna permission ɗin wannan application. Idan ka kunna permission ɗin wannan application za ka zo ƙasa ka gyara wannan application. Idan ka taɓa wannan na biyun kun ga shi ne da ka da shi CD. Kun ga wannan shi ma ba ƙaramin kyau ya gama. Wannan da aka ƙara masa gudu. Wannan kuma idan wayan ka kwana ce ta ƙasa za ka iya gyarawa. Wannan application yana da matuƙar kyau sosai. Duk wanda ya amfani da wannan application zai ji daɗi. Idan kuma wayan ka idan kyamara ta cikin ne za ka iya kunna wannan abu. Kun ga dai wannan abu tana da hanyoyi masu kyau da yawa. Za ka iya sa ga ƙasa za ka zo ka zaɓi samfur. Idan ka zaɓi samfur inda zai burge ka kuma ya burge abokanka. Yanzu muka zo muka dan ƙara masu girma. Kun ga wannan ai abin sha'awa ne. To wayanka a ga tana kyau haka. A ƙaramin daɗi za ka ji. Kayan manta idan yau ne farkon zuwan ka cikin wani ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like.